Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana Ahmad Bashir Salona, shugaban kamfanin Salona Vocal Sound Studio da yake kanan dawo. A gaskiya yau ina cike da farin ciki mai tarin yawa wanda ban san aya zan misalta shi ba. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yau ranar dimokuraɗiyya ta ƙasarmu ta Najeriya, ranar 12 ga watan Jun shekarar 2021, ni Ahmad Salona na samu lambar yabo da girmamawa a ƙarƙashin ƙungiyar haɗin kan matasan ƙasar Najeriya baki ɗaya, kuma ƙungiyar makaranta mujalla na ƙasar Najeriya baki ɗaya, inda suka zaɓo ni a matsayin gwarzon jarumi da ya taka rawar gani a shirin fim ɗin Bani Bani. Ga award ɗin nawa a yanzu zan nuna muku irin karramawar da suka yi. Sun zaɓe ni a matsayin best upcoming actor a cikin shirin fim ɗin Bani Bani. Alhamdulillah, alhamdulillah, ina mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya zaɓe ni, ya sa har aka karrama ni a dalilin wata rawa da na taka a cikin sana'ata ta fim da nake. Kuma na sadaukar da wannan award ɗin nawa baki ɗaya ga mai gidana, jagoran wannan shiri, maɗauki nauyinsa, wato Alhaji Bala Mu'azu, shugaban kamfanin Kufai na Film Production da yake birnin tarayya Abuja. Ina godiya, Alhaji Bala Mu'azu, na sadaukar da wannan award ɗin zuwa gare ka. Ina kuma godiya ga wannan ƙungiyar da suka dubi dacewa ta da cancantar abin da na yi a wannan shirin, suka karrama ni. Na gode, na gode. Allah Ubangiji ya bar zumunci, ya ƙara soyayya da ƙauna. Kuma muna ci gaba da bawa masu kallon shirin Bani Bani haƙuri da sun kwana biyu ba su ga update ɗinmu ba dangane da ci gaban shirin Bani Bani. Insha Allahu ta'ala, daga yanzu zuwa nan da bayan babbar sallah za mu kawo muku ci gaban shirin Bani Bani zango na biyu. Insha Allahu muna nan tare da masoya, kuma za mu ci gaba da yin abin da zai faɗakar da ku, da ilmantar da ku, da nishaɗantar da ku. Ina godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.